Idan Allah me yasa abun kunya baya karewa jami'an tsaron mu a Najeriya? Dan me kuna jami'an tsaro za a ganku kuna faɗa da juna? Kuna doke-doke. Wannan zubar da mutuncin Najeriya ne. Kana soja, shi ma yana soja. Ko me ya haɗa ku ba kwabari ku je ku faka ba, in kun tsaya ku salbunta abin ku, kuma faɗan za ku yi a ɓoye. Amma kana soja yana soja. Haka mota ka tafi ka je ka yago shi ma bai haƙuri bai biyo ka zo ya dake ka. Ku duba wannan bidiyon dan girman Allah. Wannan zubar da mutunci ne. Mu ba ma jin daɗin irin wannan abin da yake faruwa domin muna kishin ku sojoji. Jama'a abin da ya faru shine shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu ya ziyarci Bayelsa garin Yenagoa. Waɗannan da suke rikici suna cikin waɗanda suke mai convoy tsakanin sojojin ruwa da kuma sojoji na ƙasa. Wanda ba mu san takamaimai hakikanin abin da ya haɗa su ba, kawai abin da muka gani wannan yana tafiya kawai ya zo ya ja birki ya tsaya ya je ya fito wancan shi ma ya biyo shi ya zo yi wannan. Kalli dai abin da ya faru. Kwanaki ma fa haka aka samu jami'an custom suka shiga har office din BIO suka je suka yi musu rashin mutunci. Wannan ba daidai bane ba. Ya kamata duk wani ma'aikaci a same shi da nutsuwa da hankali da tunani, ya kamata a same shi da kamun kai. Me iya haɗiyewa da jurewa ko da an masa ba daidai ba, ya bari sai an samu right time da ya kamata a ce ya kawo inda za a ɗauki mataki. Amma wannan ba daidai bane ba. Wallahi billahi tallahi ba kanku kuka zubarwa da mutunci ba, al'umman Najeriya kuka zubarwa da mutunci. Domin kuna da daraja, kuna da mutunci. Kuma sojoji ba hukuma ce ta wasa ba. Wannan shine gaskiyar batu. Muna wannan bidiyon ne ba wai dan mu ce a kore ku ko ai sake, amma dai ba daidai bane wannan abu. Lokacin da muka dukufa wajen roƙa muku Allah ya ba ku kariya, Allah ya ci gaba da tsare ku. Kuma ku zo kuna irin wannan abun. Ga inda za a yi faɗa can, inda ake kashe mutane ake wannan, ku tafi can ku je ku yi faɗan a can mana. Ubangiji ya kyauta, amma dai ya kamata a gyara. Gaskiya wannan ba daidai bane ba.